Sakonnin ra'ayoyin masu sauraron filin gatarin gwari na Albarka Rediyo daga shafinmu na Facebook. Sakon farko da ya fito daga hannun Abu Zuwairi Yalushi ya ce, mu 'yan Najeriya ba ma son kanmu, mun fi son Turawa. Mutum ya ringa zagin shugaba don ya ce mu yi na kanmu, a bar shigowa da kaya daga waje. Allah ya kyauta. Sai sakon Saminu mai gadon kunsa Altafawa Balewa ya ce, ba mu amfani da kayayyakinmu na cikin gida. So da yawa mukan je mu siyo kayayyaki daga waje waɗanda ba su kai namu na cikin gida inganci ba, kuma hakikanin gaskiya yaɗuwar kayayyaki marasa inganci sun taka rawar gani wajen ruguza tattalin arzikinmu. Sai sakon Kabir Ketu Kandahar ya ce, a zahirin gaskiya akwai matsalar 'yan ƙasa, su duk abin da suka ga ya dace da son zuciyarsu to sai su saya, babu duba jikin kwalin ko akwai tantancewar hukumar nan ta Standard Organization of Nigeria SON. Su kuma gwamnati ba sa sa ido sosai don ganin an tabbatar da ingancin kayayyakinmu na cikin gida ko don haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Fatan mu anan shine Allah ya kawo mana ɗauki. Sai sakon Haruna Abdul Ningi ya ce, yin amfani da kayayyakinmu na cikin gida wajen masu hannu da shuni kaskanci ne, saboda ba za su samu abin da suke so ba wajen yin handama da babakere. In muka yi la'akari da gasar fita waje da suke yi, ni na fara shigo da abu daga China ko America ko Dubai. Idan kuma suka inganta kayayyakinmu na gida, to lallai zai fi karfin talaka, dan ba dan shi ake yi ba, sai dan su wane da wane. Talakan Najeriya kullum shine a ruwa. Fatan mu Allah ya ba su ikon gyarawa. Sai sakon Halil Zubairu Abubakar Zango ya ce, ai da tattalin arziki ne kawai zai ruguje sanadiyar jabin kayayyaki da ake shigowa da su, to ai da sauki, amma lafiya kanta za ta ruguje saboda jabin kayan abinci. Akwai wanda fa bai ma san jabin kayayyaki yake yi a kamfaninsa ba, saboda an bashi jabin ilimi. Kai akwai ma jabin asibitoci waɗanda su kuma lafiya suke ruguzawa baki ɗaya. Saboda haka bai kamata mu yi sakaci da rashin ingancin kayayyaki ba, komai kankantar shi kuwa. Allah ya kyauta. Sai sakon Muhammad Nazir Kabir Attijani ya ce, rashin amfani da kayayyakin da ake sarrafawa a cikin gida shi ya ba dama ma gurɓatattu wajen shigowa da kayayyaki marasa inganci. Fatan mu shine Allah ya sa gwamnatocinmu su ƙara dagewa wajen inganta masana'antunmu da kuma hana shigowa da kayayyaki daga ƙasashen waje. Sai sakon Muhammad Zahraddin Yakubu ya ce, babu shakka wannan matsala ce da ta addabi al'ummar wannan ƙasa, wato yaduwar kayayyakin amfanin yau da kullum marasa inganci, wanda hakan yake haifar da mummunan asara tare da wargaza tattalin arziki ta kowane fanni. Hakika babbar matsalar shine nuna halin ko in kula da hukumomi suke yi da masana'antu na gida, wanda a yau kamfanoninmu da yawa sun mutu ba sa aiki, wasu kuma suna hanyar mutuwa. Hakika lokaci yayi da gwamnatocinmu daga tarayya har ya zuwa kan na jihohi za su daure su inganta tare da kirkiro sabbin masana'antu don farfado da tattalin arzikinmu tare da samar da ayyukan yi ga jama'a. Sai sakon Haruna General ya ce, maganar gaskiya ita ce an riga da an yi sake, jama'ar ƙasar nan sun daina yarda da ingancin kayayyakin da ake yi a cikin gida, domin kusan su kansu shugabannin sun fi amfani da kayayyakin da ake shigo da su daga ƙasashen waje, wanda su kuma suna yin hakan ne domin nuna isa da kuma bambanci tsakanin talaka da su. A cikin wannan shekarar Najeriya ta kera wayar salula, amma tun ranar da shugaba Buhari ya nuna ta ma 'yan ƙasa ba mu sake ganin ta a hannun wani shugaba ba, balle mu yarda da ingancin ta. Sannan kuma an kera mota mai amfani da wutar lantarki, wanda ita ma ba mu sake jin ɗuriyar ta ba. Muna fata masu riƙe da madafun iko za su fara amfani da kayayyakinmu na cikin gida domin inganta tattalin arzikin ƙasar mu baki ɗaya. Ku tashi lafiya. Sai sakon Sama'ila Musa Dan Dore Toro ya ce, gaskiya wannan laifin gwamnatocinmu ne game da 'yan kasuwanmu. Za ka kayayyaki marasa inganci a kasuwanninmu, amma hukuma ba ta kama waɗanda suke shigowa da waɗannan kayayyaki. Ina ba ma gwamnati shawara ta farfaɗo da kamfanoninmu domin samun ci gaban Najeriya. Sai sakon Aminu Nafi'u Abu Khairuddin ya ce, ni a fahimta ta rashin inganta masana'antun cikin gida ganganci ne kawai na shugabanni da masu kuɗinmu, domin ai sun san muhimmancin hakan. A ɗayan hannun kuma mu ma 'yan ƙasa mun ɗauka amfani da kayayyakin ƙasashen waje shine cinyewa da alfahari. Allah ya sa mu gyara. Sai sakon Awal Shaibu Amfani ya ce, a gaskiya wannan wani babban kalubale ne, kuma rashin gaskiya da ha'inci ne yasa mutane ba sa son amfani da kayayyakin gida. Fatan mu a koda yaushe Allah ya sa mu gyara. Sai sakon Isa Adamu Jika Mai Saje Toro ya ce, hakika sai da kayayyaki marasa inganci matsalar daga 'yan kasuwanmu ne, su suke ɗauko kaya mara inganci, sai kuma hukumar kula da ingancin kaya ta ƙasa su ma su ƙara sanya ido kan kayan da ake shigowa da su. Sai sakon Jibrin Ahmad Babaji Jebi ya ce, a gaskiya wannan lamari haka yake, domin kuwa yaduwar kayayyaki marasa inganci yana jawo koma bayan tattalin arziki, sannan kuma rashin kishin ƙasa ne a sarrafa kaya a ƙasar ka ki amfani da shi. Ta wani bangaren kuma laifin ya shafi yanayin ƙasar ne, sakamakon yadda ake ganin kamar ba za a sarrafa kaya masu inganci ba, shi yasa zaka ga su kansu gwamnatoci gara su saya a waje. Muna fata za a gyara wannan al'amari, da fatan za ku tashi lafiya. Wasu daga cikin ra'ayoyinku ne duka waɗannan muka karanto su kamar yadda kuka rubuto.